Yarka, kai mata kyakkyawar tarbiya. Matarka, kai mata kyakkyawar ruku. Babarka, kai mata kyakkyawar biyayya. Wani zai gama sallar sa kaf, ya gama azumin sa kaf, ya gama hajjin sa kaf, amma ya je ya shiga wuta saboda matarsa. Ko ya je ya shiga wuta saboda babarsa. Ko ya je ya shiga wuta saboda yarsa. Idan Allah ya baka ya mace, to ya baka lasisin shiga aljanna.